ka sallame ni rabin kwano za ka bani gari. Malam abinci gida na zan kai. To bari in dan sayayya. Lafiya lau. Wannan sako ne da karamar hukumar mulki ta Alewu. Ya ce a gaya ma kowa da kwashi kaki ne zuwa cikin kasuwa. Kai dade an yi nan da mu, an yi nan da mu. To halin mu wani irin abu na wanda ba ku ɗaya hankuli tunda abu na wanda ba kai da an kawo ba. To ai jiya da ni cin ma ciwa kai sai na bada 5,000 a bani. To da ni ce ka bada 2,000 a baka wuri ai wannan kowa ta za a yi ma aza ka inda aka yi sauran sai su an kasa. To ai ba haka an kace ba. Ciwa an kai mu tashi da ganin mu koma cikin kasuwa kuma kun ka ce za ku zo gwada mana inda za mu koma mu zauna. To su masu aikin cikin kasuwa su ba shan ruwa ne. To 5,500 na mina. Na gwamnati. To Allah ya sauka. Amin. Allah ya sauka. Amin. Ina nan ce. Ne ban sai da gari. Ni ce ban sai da gari. Ba ka bari hawa in ga su daga. Yanzu a to a ce in kwashi kana ka ce in baka gari. Malam ni ce a kwashi kan ka tun iyali na kawo fa bita ka kowa iyali ne ya kawo kowa kama ki gora ne malam. To ni ba ban sai da. Sai so min na ba kai ka ce ba ka sai so. Yau ban sai da gari. Ruwan shago na. Ko ni ce a ruhe ma shago. Allah rabanin da an kawo sa gare ka. Ni an hannu rabanin da ka sa gare ka malam. Daushi bi faru. Ha. Cewa an kai mu kwashe kayan mu daga bakin titi mu koma cikin. Ai muna gani ana to ana sa rabanin. Ni an hannu rabanin. Lalle daushi a hala. Malam ka bani gari. Ka ga daushi. Kai saurara Allah da. Ina ne ka saurara ban garin kwaki na iyali na ka ba. Dalili da mi. Malam ka sallame ni. Aboki ya ce haba. Da yaro Allah an goga mu aboki na ce. Shin aboki ba goga min ci za yi ga iyali. Goga min ci za kai ga iyali. Kai kai ya hankali yau ba a sai da gari. Wallahi abokina ina hada ma na rantsi da Allah da Annabi wanga abun da aka yi muna wallahi ya yawa. Ai son ne ka buge shi. Ai a dana nan wallahi in ya take dawa wuri na wai mutum an san raba nan wallahi kusa da shi ne ta ka ba ta da dadi ko ni shekarun jiya na da ta kasuwa da niyyar ita sare ita ce bari dauko maka sare dan buro ba mi aka kai komai ba ai kana ganin inda ba baba abokin ganawa an kamar suwa kamar bai da kowa kasar da shan kasuwa inda yake sana'a ni yanzu na runtuma na ta yi foran da ta yi na iske shi na hayaniya wai an ce su tashi Kai kwaram shi da kai da haka hanya. ai baba shi wanga abokina ban kaura ɗaya da shi kai an to cikin kasuwa baba saurara shi nace tsoro gare shi mutum sai ka ce wanda bai da galiyo ga gari an yi nan da su ɗara an dawo da sunan ɗara yanzu kuma tashi za su sake koma kuma su koma cikin kasuwa ɗara Za a yi. baba mu ba a gwada mana ba shi na nace ba a ɗauke shagon nan ba mu ɗaukewa sai dai a yi ta bala'i ba a Waɗa muku ɗaukewa filar da yasa za a yi wanga abu ba. Waɗa a yi yawan ga abu zama muku alheri zai yi. Don ba shi yiwuwa kan gwamnati ta zo ta ce za ta yi abu. Ki zan ba abin ƙwarina za ta yi ba. Ko kuna garin ba abin ƙwarina ba. Dan lokaci kaɗan sai ga abin ya juya ya koma daidai. ai shi da Kuna tuwa ma ku yi haɗa rawa. Akwai mai yawan haɗa hukuma. baba bai so ai faɗa Yana iya yiwuwa yanzu kai da an ka tasowa daga nan inda za a mai sheka. Ki zan canza arzikin ka hiki. Ko ba haka ba? shakka babu baba Tunda ba kai ina kuna da yawa. awo Ki zan arzikin ka ba nan na haki ba an ɗauke ka Allah na yasa aka ɗauke ka aka mai sheka can. Ana zuwa can duk ina kasuwanci da kanan can su ƙaru. kai baba kuma har da wani ɗan rabano to wai sai an bashi kuɗin rabano kuma yau To ai wannan ajiya ta ko da haƙariya ta haka ya ajiya ta ku ba. ni bugu ne na so mu buge shi kai ba A'a yaro. Ba ku buge shi. Yaro. Wanga abokina ka. baba Me zahi haka? baba nan da ka ji ka ganai yi kiran kaina muna tare da shi amma zahi ne yayi yawa Ka fahimta? ta baba Daga Allah sai hukuma. Ba ita a gwamnati ba. ita a gwamnati To ba babu wanda ka iya jare ta in ba Allah ba. Tana iya maganin kowa. Ka batta. To. Ko da canjin da an kai bi ma ba. Ni akwai hayar da zan bi da kai. to ya baba Ba dole sai ka wannan kasuwanci ba sai in canza ma kasuwanci. to nagode baba Kaka kuskura. Zan ci abokin naka. Kaka kuskura. ta Faɗa ba naka na ba. ta Don hakan gana ka kiyaye. to ya baba Ka ce duk abin da ka ga an gudanar suwa in bai ma ba ka to ka tassan.